Continue. An cuce mu, sai mun ɗau mataki. Sabida wa'anda suka yi mana su ma musulmai ne, kamar yadda muke musulmai, za mu yi koyi da shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ɗana! Baba! Kau. Baba ne. Baba! Kai ɗana! Nan baba! Tunda da abin da kake gani, kamar da komi ba bane ba, darakta ce dama mun san da ita. Mu yi haƙuri tunda mun samu mazauni, mu yi haƙuri mu zauna a nan. Da abin da ya faru darakta ce. To shi kenan ba matsala, mu ci gaba da haƙuri kawai. Allah ma albarka ɗana. Na gode baba.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a sunana Aminu Mustafa amma an fi kira na da a yanzu haka ina cikin shagon Himma Islamic Chemist. A cikin wannan babban shago za mu samu magunguna da dama bila adadin kamar na maganin karfin jiki, haka maganin mata, da magunguna na shawara da sauransu ga su kamar haka. Ga masu neman sari ko sai ɗaiɗai to duka gaba ɗaya nan insha Allah da suna za a samu. Wannan babban shago yana a cikin garin Caranci, kuma kowa san Caranci ba koyayyen gari bane ba. Ga masu bukatar nambawa kuma akwai nambawoyin bawa da za mu gansu a rubuce ku ɗauka domin kira ku yi bayanin abin da ku ba da shawara ko kuma bukatar a zo a saya. Mu je ɗana. Wai ka san wani abu ma? Wai ka san ma ni abin da nake tunani? Kwace-kwace tun da muka taho, ni ban ma ga alamar cewa za mu ga waɗannan mutane. Tafiya mace. Yawwa na sun gaji. A gaje nake nan gurin. Kishirwa ma ta ishe ni. Gashi bakin mu har ya bushe, yan wane nake ji na rasa abin da na rasa bambanta. Asa wani abu, ni tunanin nake shin yaushe ma za mu bar wannan daji, kuma gashi ya ƙara shiga daji ba magana hituwa. Ni yanzu ma wai ina ma za mu je wai mun yi nan mun je nan mun yi nan mun je nan duk muna zan na ɗan da yanzu ta tashe mu. Ina za mu je yanzu ni daga dawowa ta kare. An zo na iske wannan irin tashin hankali an turo mu daji yau kwanan mu. Wallahi tallahi din na gaji. Wallahi din na gaji. Abin da kawai mazan na mata huta ko gaji. Sai ya kamata ba karahuna bane ba. Tun da muke wala tun shi wala yau kwanan uku muke na wala.
na gaskiya zama zan yi. Dawo a nan mu gaba da dire. Wai ka san wani abu? Ni ka san wani abu? Ko kusan ma mai ni nake tunani? Akwai ruwa? Ba ka rasa iska inda na mutum kana din nan. Kai ma ke faɗi. Wallahi tallahi ni yunwa ciki na ma kan